wani babu mai nuna ta Faduma wanda ya bari ta ya bari annabu ta sifiya ta ta cika ka wani babu mai nuna ta Faduma wanda ya bari ta ya bari annabu ta sifiya ta ta mai juya duniya a zagan dai Faduma wanda ya bari ta ya bari annabu ta sifiya ta ta cika ka wani babu mai nuna sansani na salatin fati ga fiyayye na biyar hashari gaskiya ta Allah sa da zokar sa magariyar cikewa masu mashirin masu shiri gaskiya ta albarci ba da tafiya ba da ku ba da sahabbai na babin kadari gaskiya ta da waliyai nake sanya zani gaskiya ta shauki jani babban sani gaskiya ta marhaba san ka ne ya suke na kore yaushe amadiyar wa kai ne nasarar rayuwa ta kata a cikin rana bajula babai sharifu babban namiji wajen mai danduna da yawa baka da buwa maulana a karan caji ya sirrin garin mu abiya masoyi ko yaushe da kai zangunji mai maraban da kai wane ne shehi nazir kai din kai ne da ya samu ka zo a cikin masu kaunar ka maulana daga kuwa ta cika ka wani